Tinubu ya cika alƙawuransa da ya yi a lokacin yakin neman zaɓe, in ji gwamnonin Arewa. Lallai kam haka ne. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya shi ya tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cika alƙawuran da ya yi wa 'yan Najeriya a lokacin yakin neman zaɓensa a shekara ta 2023, kuma har ila yau yana ci gaba da aiwatar da su. Gwamna Inuwa Yahaya bayyana hakan ne yayin wani taron kwana biyu akan hulɗar gwamnati da kuma jama'a wanda gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello ta shirya a Arewa House da ke Kaduna. Gwamnan ya jaddada cewa samun shugabanci na gari yana da alaƙa da yadda gwamnati take sauraron muhimman buƙatun al'umma tare da kuma sauke nauyin alhakin da aka ɗora mata. Har gwamnan ya ba da misali da ci gaba da haƙo mai da ake yi a can yankin Bauchi da Gombe, wato haƙar mai ɗin nan na Kolmani, inda ya ce na ɗaya daga cikin alƙawuran da Tinubun ya cika na dawowar ci gaba da wannan aiki. A fertilizer plant and the continuation of drilling activities in Kolmani oil fields. I am the governor of Gombe State and Kolmani is in Gombe. I can testify to the fact that the oil companies have resumed, and that followed when in 2022 August, President Buhari was taken to lay the foundation of the integrated development that constitutes a refinery, a fertilizer plant and a... Shi ma nasu jawabin mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkar tsaro Nuhu Ribado ya ce matsalar tsaro ya ragu matuƙa a mulkin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana cewa hare-haren Boko Haram, ta'addanci da rikicin kabilanci a yankin Arewa sun ragu matuƙa cikin shekaru biyu da Bola Tinubu ya kwashe a karagar mulkinsa idan aka kwatanta da gwamnatin da ta gabata. Rabaɗin ya bayyana cewa nasarorin da aka samu na dakile matsalolin tsaro a arewacin Najeriya ya samo asali ne daga umarnin da shugaba Tinubu ya baiwa hukumomin tsaro na aiki tare cikin tsari da kuma haɗin gwiwa. Ya kuma ƙara da cewa hare-haren da ake kaiwa na haɗin gwiwan jami'an tsaro a arewa maso yamma ya kai ga kubutar da mutane sama da 11,000 waɗanda aka yi garkuwa da su ya zuwa watan Maris ɗin wannan shekara ta 2025. Har ila yau ya kuma bayyana cewa an hallaka manyan jigogin shugabannin 'yan bindiga tare da kuma mambobinsu a jihohin Zamfara, Kaduna da kuma Katsina. I was here with President Bola Ahmed Tinubu 2 weeks ago in this hall, and he gave me some promises. He gave a commitment, and he said he will do this one. He assembled us as a team, and he gave us directives. This thing has to be addressed. Enough is enough. Decades of suffering must stop. And I'm going to talk. The Chief of Defense Staff will also follow and also open for all. Haka dai sauran mahalarta taron kowa ya tashi ya faɗi nasarar da yake ganin Tinubu ya cimma a arewacin Najeriya a shekaru biyu da ya aka ragar mulki. A ɓangaren tsaro kan gaskiya za mu iya cewa tana sama tana dabo. Lallai gaskiya ne akwai nasarorin da hukumomi da jami'an tsaro suka cimma na halaka wasu daga cikin kasurguman 'yan bindiga da kuma mabiyansu. To amma fa har yanzu waɗannan 'yan bindigan na ci gaba da aikata mummunan ta'addanci na rashin imani. Kamar yadda wannan labarin da ya fita yau ya tabbatar da cewa 'yan bindiga sun yankan rago ma waɗanda suke garkuwa da su har mutum 38 duk da cewa an biya su kuɗin fansa naira miliyan 50. Ga yadda wannan labari mai taɓa zuciya ya kasance. A watanni 3 da suka gabata, waɗannan 'yan bindiga sun yi diran mikiya a garin Ƙauren Namoda da kuma wani ƙauye da ake kiransa Banga, wanda shi ma na ƙaramar hukumar na Moda ne da ke jihar Zamfara, inda suka yi awon gaba da mutane 50, yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Wanda ya garkuwa da su ɗin kuwa wani hatsabibin ɗan bindiga ne wanda ake ce masa Ɗan Sadiya, wanda shi ne ke da iko da ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda. Bayan ya kwashe waɗannan bayan Allah mutum 50 ya yi awon gaba da su, farko sai ya buƙaci a bashi kuɗin fansansu naira miliyan 150. Suka ci gaba da tattaunawa da yin ciniki dai har suka sauko suka daidaita akan naira miliyan 50. Duk da irin kukutawan da 'yan uwan waɗanda aka kama suka yi, suka haɗa naira miliyan 50, amma duk da haka wannan ɗan iskan ɗan ta'adda ya yi tafka wani mummunan rashin imani yanda ya kashe mutum 32. Inda mutum 18 ne kaɗai ya sake su. Kamar yadda wani mazaunin ƙauyen Banga ya shaida wa jaridar Deltos, ya ce Ɗan Sadiya tare da kuma mayakansa sun dira a ƙauyensu ne da tsakar dare lokacin mutane suna faman bacci.
Ya ce sun isa wannan ƙauyen nasu ne akan babura, kuma cikin awa ɗaya suka gama wannan operation nasu, suka rika harba bindiga a sama inda suka tsorata mazauna ƙauyen. Wannan harbi ya sa wasu da dama suka tsere, yanda waɗannan mahara suka rika bi gida-gida, kowane gida suna bi suna dubawa. To da ke yawanci mazaje sun gudu jeji saboda an riga an firgita su da wannan ƙaran harbe-harbe, sai suka rika tattaro mata da ƙananan yara a gidaje a wannan ƙauye. Haka suka tattara waɗannan mutane suka yi awon gaba da su, bayan kuma sun yi sace-sace a ƙauyen kamar kayan abinci da sauran kayayyaki na mutanen ƙauyen. Bayan sun tafi da su, sai da suka kwashe 'yan makonni kafin ma suka fara tuntuɓan iyalansu kan cewa suna neman kuɗin fansa naira miliyan 150. Mutumin ya shaida cewa sun sai da abubuwansu da dama kafin su samu su iya haɗa wannan kuɗi. Sun sai da awakinsu, tumakinsu, gonakinsu da kuma amfanin gonansu, duk dai don su samu su haɗa wannan kuɗi naira miliyan 50 da suka daidaita a kai da 'yan bindiga. Amma duk da haka kuɗin nasu bai ya gagara kaiwa wannan naira miliyan 50. Ya ce a ƙarshe dole sai da suka rika kiran 'yan uwansu da ke zaune a birane domin su taimaka musu. Ya ce sun rika kiran 'yan uwansu da suke zaune a irin Gusau, Kano, Kaduna, Abuja domin su taimaka musu domin a samu haɗa wannan kuɗi. Da ƙyar da su ɗin goshi da taimakon 'yan uwan nasu da ke zaune a sauran sassan ƙasar nan suka haɗa wannan kuɗi naira miliyan 50. Haka suka curu wannan kuɗi naira miliyan 50 suka je suka dinka ma waɗannan 'yan bindiga. Amma duk da karɓan wannan kuɗi naira miliyan 50 suka ƙi sakar su, duk da cewa 'yan uwan nasu sun yi ta roƙansu da cewa tun da an biya su su taimaka su sake musu 'yan uwansu. Sai a wannan asabar ta gabata suka ga dama kawai sai a ga sun sako mutum 18, saura kuwa 30 da wani abu ɗin gaba ɗaya sun hallaka su. Ɗaya daga cikin waɗanda suka kubutan ya ce sun sha azaba a hannun waɗannan mutane, kuma hasali ma waɗanda suka kashe nan wasu yanka su suka kamar yankan rago, a saka mutum a datsa masa wuka. Wasunsu kuwa musamman ƙananan yara yunwa ce ta kashe su. Ya ce sau ɗaya waɗannan 'yan bindiga suke ba su abinci a rana, kuma idan sun ba su wannan abinci sau ɗayan ma ɗan kaɗan ne baya isan mutum. Wannan dalili ya sa da yawa daga cikin yaran cikinsu suka mutu da yunwa. Ya ce mutum 15 waɗanda manya ne daga cikin 30 da wani abu da aka kashe su, sun kashe shi ne ta hanyar tsaban azaba da duka akan wani ɗan kuskure kaɗan idan aka samu. Ya ce wannan duka shi ya yi musu yawa har ya raba su da ransu. Ya ce 10 daga cikinsu kuwa harbi aka musu da bindiga, suna ji suna kallo aka harbe su da bindiga har lahira. Ya ce waɗannan 'yan bindiga ba sa da imani, waɗannan 'yan bindiga sun fi dabbobi ma. Ta yaya za a yi mutum ya yanka ɗan uwansa mutum da wuƙa tamkar wani dabba? Su kuwa mata da cikinsu ya ce waɗannan 'yan bindiga sun riƙa musu fyaɗe akai-akai babu ƙaƙƙautawa. A yanzu dai wannan mutum 18 sun riga sun iso gida, amma su ɗin ma suna cikin mummunan hali saboda yanayin da suka fito. Da yawansu suna ɗauke da munanan raunuka, wasunsu ma suna cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. A yanzu haka magana da ake yi ma da mutum 3 daga cikin mutum 18 ɗin nan an riga an kai su babban asibitin koyarwa na Yariman Bakura da ke Gusau saboda tsanantan ciwukan da ke jikinsu. Asibitin ƙauren na Modan ma ba zai iya kula da su ba. To kun ji, to ta yaya irin wannan labari yana fitowa ku zo ku taru ku ce Tinubu ya cika alƙawuran da ya ɗauka. Allah Ubangiji ya sa mu dace.